بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق كل شيء وفضل الإنسان بالعلم أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم كما ياتي 26 ga watan uku shekara ta 2017 ya zama 27 ga jumada akir ko jumada tani hijira na 1438 muna cikin suratul furqan me duka yace wa ibadur rahmani bayin mai rahama bayin mai tausayi suwaye alladina sune yamshuna suke tafiya alal ardi kan kasa auna zannu suwa da kwanciyar hankali wa idza khatabahumul jahiluna idan wawaye suka yi zance da su irin tawauta kalu cewa suke salaman zama lafiya aminci mun ji daya wallarina bituna lawm bi ana fadan waliyai ne suffan waliyai wallazina waliyan wa ansu kuma suna nan yabituna kwana suke allazina yamshuna alal ardi hauna din nan allazina kuma idza khadabahumul jahiluna qalu salama din nan biu to na uku ba wallazina sune yabituna suke kwana li rabbihim da ubangijin su halin su sujjada suna kai goshi kasa wa qiyama suna tsayuwa a kwana suke suna sallah ada kaza kwana suke suna sallah bari sa gani na tukuna mama amin din zaki bari sa amin din zaki in ka samu tsawon lokaci maka ta malami na kai ma kana zuwa da ne nake dauko ma sama ila Idris daga ibbi in nazo san ci shaka gile ce in kai ma ta ka tsawon lokaci zaka ta baka shi na ta haka sama ila Idris yace daga garin mu nazo gurin ko gane ke yace wallazina wa'anda yufituna suke kwana li rabbihim game da Allah su ubangijin su sujjada suna kai goshi kasa ko kiyama suna tsayuwa kaji na ɗaya suna tafiya akan kasa a litsai na biyu idan gaulaye suka hadu da su suka musu zancen bazo ino ka zo qur'ani ino ka zo qur'ani sai an kwalla ya gida ya iyali na uku kwana suke suna sallah mun je na uku a sallar su ne suke wallazina yaquluna rabbana sarif anna suna cewa kowane lokaci suna ce rabbana mai rainan mu Allah tarif anna juyar gabarin mu azabar jahannama duk yadda akai konan jahannama Allah kaka kai mu kusa da shi yace inna azaba domin konan ita jahannama kana ta kasance garaman lazimi ne duk wanda aka rataya man laya zuwa jahannama ba zai fita ba inna ha domin ita jahannama sa'at ta yi muni mustaqarran a ce matabbaci wa muqaman da matsayi Allah ka tsare mu baki ɗayan mu'mini wallazina idza allazina yamshuna 'ala al-ardi hawnan daya sune kuma idza khadabahumul jahiluna qalu salaman biyu sune suke kwana suna sallah sune kuma a cikin sallan su da duk inda suke suna cewa Allah ka raba mu da wutar jahannama domin ita wutar jahannama duk wanda aka jefa ta cikin to harka ta baci ita ce ta hudu tabiyar yace a wallazina sune mana idza anfaqu in za su ciyar abincin gidajen su economic na ban musulmi ne ba na kowa bane musulmi shi adda wannan tattali lam yusrifu ba sa barna in za su iya cinye mudu biyu ba sa sa mudu biyu da rabi ba sa barna wa lam yaqturu ko ba sa qauru za su iya cinye mudu biyu da rabi su ci mudu ɗaya da rabi su kara sauran da ruwa ba sa yi kana bayna zalika tsakanin haka dai kawaman komai suna yin shi daidai ba wai bature bane daidai din naka ne musulmi wallazina la yad'una ma'allahi ilahan aqar meci wala yaqduruna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil 'aqli wa la yadhunnu man yaf'al zalika يوم القيامة
yace alladina yamshuna ala al-ardi hauna yace kuma walladina yabituna bi rabbihim sujadan wa qiyama walladina yaquluna rabbana sarif anna walladina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama yace a walladina mana ai sufan su la yaduna ma allahi ba su a kiran wani tare da Allah ilaha ya ba su doka ahara daban suna musulmai a ce su yan izala ne suna musulmai a ce su ahlus sunna ne sun wuce nan a ce suna musulmai ai su yan dariga ne sun girbi wannan a ce suna musulmai su yan shi'a ne sun girbi wannan a ce suna musulmai a ce malikawa ne a musulmi ya girbi wannan ai musulmi ya girbi maliki ya girbi shafi'i ya girbi hanbali ya girbi duk wata kungiya ya girbi izala ya girbi fitiyaru duk wata kungiya jama'atu nasar islam musulmi ya girbe shi amma ka taurara ka ce adamu musulunci yayi akwai kungiyanka lokaci Nuhu musulunci yayi akwai kungiyanka Hudu musulunci yayi akwai kungiyanka Salihu shi yayi akwai kungiyanka baba Ibrahim shi yayi Ludu ma almajirin Ibrahim shi yayi ba a'a Ishaqa da Yaquba da Yusuf duk shi suka yi kai uba da da ma Dauda Sulaiman shi suka yi ba Allah ta mana ai to shi kuma kana musulunci da kai ahlu sunna ne kada bara ta ga ta gare ka ai musulmi ya girma wannan kungiyoyi wannan kungiyoyi na kristoci ne da wanda musulunci bai ishe shi ba saboda haka su ne mutanen kwarai alladina la yaduna ba sa kiran wani ma Allah ya tare da Allah ilahan wai kaba doka akhara daban mun ji sufa ta shida wala yaqtuluna nafsa ba sa kasharai allati wacce Allah harrama Allah Allah ya ki illa bil haqqi sai dai in rai ya karbai inna nafsa wala aina wallan fa wallusna wasinna waljuruha hadu qur'an in haka ya faru to abu zai faru wala ya zinuna ba sa zina da yazo nan sai wani lamiri in ji baba na sama ila idris kuma malami yace wa man yaf'al zalika wanda ya aikata wancan zina yanta asama an jefa shi a cikin sito na laifi sito ne suna tare ya ka jefa shi a cikin zai ce kuma yuba'u lahu al'azabu shi za a ninka masa azaba a yau ce yawmal kiyamata ran tashin kiyama wa yakhlut zai dawama a ciki halinsa mai muhanan awalakance abinda zai hana bai walakanta ba illa nagode nagode amana wa amila amala nagode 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 wa hola ga yubadilu Allahu sayyi'atihim hasanatan nagode wa kana Allahu ghafurur rahim yace illa man taba an liqatalin nafsi illa man taba sai wanda ya tuba ga barin kiran wani Allah illa man taba sai wanda ya tuba ga barin kashe kan wani illa man taba sai wanda ya tuba ga barin zina wa amana ya yadda da Allah wa amila yayi aiki amalan aiki salihan mai kyau wanda muka turo fa ulaika kaga wa'ancan da suka tuba din nan yubaddilullahu Allah zai canja sayyi'ati miyagun ayyukansu ya mai da shi hasanatin kyauta Allah na son bawa ko bai sauka shi ya kashe rai in ya tuba za a yafe masa in ya hada wani da Allah in ya tuba Allah zai yafe masa in ya zina Allah zai yafe to bayan yafe yau ma shi mummunan za a mai da shi mai kyau kuma gari bane mummunan sayyi'atihi mummunan Allah ya zan mai da shi hasanatin mai kyau amma duk da haka sai Allah ya danna shege kauta kana Allah Allah yake ya kasa gafura mai yawan gafara rahimu mai jin kai ya kare wa man daba amila zalihan fa innahu yatubu ila Allah mataba man taba wanda ya tuba wa amila yayi aiki salihan na kwarai in an ce aiki na kwarai shine wal baqiyatu salihat karatun qur'ani istighfari haylala subhanallah barin abinda Allah bai so yin abinda Allah ke so shi yake ce baqiyatu salihati ba wancan sallar da aka shirya maka bane tsoho baqiyatu salihati barin ƙarya yaudara sana'an goga munafinci munafuka keta annabi manci tsegumi cinye kudin talakawa zabi ya fi karfin bakin kaza amma na faɗa to sai me ka gane
duk waɗannan abubuwa sai Allah ya ce in an bar su to zai mai da miyagun munanan su zama kyawawa. Da ya magana sai ce to ai Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai, ba shi ya faɗa ba, sai ce wa man taba wanda duk ya tuba wa amila abin fa sai da aiki, wa amila yayi aiki, aikin ma da yazo sai ce saliha mai kyawu, salihin aiki, ingantaccen aiki, fa inna wuya da shani yake ya tubu, yana tuba ne ila Allahi zuwa ga Allah mataban tuba. Idan ka tuba zuwa ga Allah, Allah ya sani. In ka tuba ga mutane, Allah ya sani. In ka tuba ga Allah, shi ya sani. Ai mu dai ba mu sani ba. Ai yanzu yana kwana a masallaci, ka san dalilin kwana shi? To shi Allah ya san dalilin. Kai da kana ganin shi a masallaci yana kwana, kuma dole ka ce mutumin kirki ne. To kai da ka san mai kwana a masallaci, ko sallah yake ko zama yake, dole ka ce mutumin kirki ne. Amma tsakanin shi da Allah kuma yaya za a tambaye ka ne? To sai an ce dalili kan والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين يمشون على الأرض هونا والذين يبيتون لربهم سجدا وسجدا وقياما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا هكذا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. والذين دي ake ta tafiya ana ga wallazina, sai ce wallazina la yashhaduna zura, wanda ba sa shaidan ƙarya. Wallazina la yashhaduna, ba sa shaidan azura alkaziba, ba sa shaidan ƙarya. Wa idza marru, in sun zo wucewa bil lagawi, inda ake kide-kide ake komi, da an ga su sace ku tsaya ku bari su wuce, ko yara ne suke kwallo ko ya makidi ne ke yi, sai ce ku tsaya ku tsaya tashi. Ai salafiya su sun san kai ka tsallake wurin. Wa idza marru bil lagwi, idan sun shude inda kaji suna abin ma lagwi ake yashe shan magana, marru suna wucewa da kirama cikin mutunci a wurin banzan ma da an ga su masu zance an kwana lafiya lafiya lau kaji. To wallazina na gaban ba kai take wallazina idza dhukkiru bi لم يقروا عليها ثم وهم يأنا كاسن ياتي ومن أعرل عن ذكري فإن له يوم القيامة ميتي وانا دي يقول لك عن وانا دك أكتي أن ياتي شيكم يكون نمو شيكم bayan annan zai tashi ba za a tashi za a tashi cikin wuce kuma zai tashi ran tashin kiyama makaru. Yace qala rabbi lima asharta ni a'ama, yace wa karkun awai shi mai na ba Allah bayani. Allah ka san da ba dinna to ganin wa baka ba shi wanda zai ka masa bayani, wai zai masa addu'an gawa. Wallazina wa'anda idza zukkiru, idan an tunatar da su bi ayati, ashe ana yin wa'azi ne da ayoyin Allah, bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, sai ce lam yakhru alaiha, ba sa kunnin shegu su ba a akan ayoyin su zama sun man hadin su kuramai, wa kun yana zama makami, yana duk ana magana Allah yayi kaman ba da shi yake ba yayi mirsisi sun man shine mirsisi wa bi yani ya bakance ma yace shi ba ma da shi yake ba. A bayin Allah yin sun ji qur'ani ko su bi suke tafiya sun ji wazin qur'ani, sai kaga daya tsaya sai ta nuhu zo mu zama da jeka ni tana wuce jeka tana zo ya samu inda yake so. Ko wa'annan awakin mu daga ga suka bace, ai rashin masu kiran ne, ba masu kiran ne, ai masu kiran zin kadan. Idan an je kasuwa ne za a yi wa'azi, wa'azin neman kudi ne, in an gama ce ga maganin shawara, to kaga mai wa'azin shi ma shawara ta ci shi ga maganin basir, kuma duk ba masu ciwon basir sai Hausawa algata mala. To ya shi jahilin zai gane? Ba zai gane ba, ai shi jahili mai taurin kai, idan ka nuna ma kana hangen abin shi to ba zai saurare ka. A'a ka nuna masa gaje abin, ko ya yarda ko kar ya yarda, dabara ya rige ga mai shiga rijiya. Kuma in zaka yi abin kai domin Allah, in kai domin Allah, duk abin da ka shirya ba don Allah ba, ba zai dade ba zai rushe ko kai waye shi. Saboda haka sai aka ce wa idza zukkiru bi ayati rabbihim,
idan an fadakar da su da ayoyin ubangijin su lai yakhru alaiha ba su ba dawa akan ayoyin su zama kurame kuma makafi su abbayin Allah na gari وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا وَالَّذِينَ سُنَّ دَي يَقُولُونَ سُكَيْتَ رَبَّنَا صَرِفْ عَنَّا عَذَابَ جَهَنَّمَ جَبَ كَمَنْ تَعْلَى كِبَ كُو فَيَذُو دَي سُنَّ حَلْ يَذُو سُكَيْتَ رَبَّنَا أَلَّمْ هَذُو لَنَا يَمَنَا كَوْتَ min azwajina game da matan wa zuriyatina da ƴaƴan matan namu da ƴaƴan namu su zama qurrata ayuni su zama sanyin ido ai in ka lura mutumin da bai da mata bai da ɗa bai da komai ko ya mutu ba wanda zaka ji labarin sai da soja ce urban Allah ne annan da ya rasu ana so a masa sutura abai da sanyin ido shine zaka ga da ya mutu sai to maza akai shi gidansa ne to a to zaman shi anan ma bai da rumfa amma aka ce yana da mata da ƴaƴa da jikoki bai mutuwa zuwa ce a maza akai shi gidansa a a ai wani ma na Lagos bai zo ba ba wai zai ta da cewa zai zo ya ganshi shine dalili kadai ai ba wai ganin cewa in ya zo zai tashi ba idan ga ina ai mala bin ya tabiya ta kenan ai zaki ina ko ba gane ba ina sai ce rabbana habla ya malaka min azwajina game da matan wa zurriyatina da ayyamu su zame mana qurrata a ayunin sanyin ido waja'alna zai cika maganar sa sanya lil muttaqina ga masu tsoron Allah imaman karka zama shugaban yankin ka naka ce zaka da wani zanga-zanga ce yawa ku jira kan ku mai rike su yace yi ne ce duk wani matsayi ni ina game da shi rayuwa ta lalace ya zama rayuwar su san dan agaji da mai gidan su na jiya sai ni ne a gaban gumi da zalima ne da zalima na duk zalim sai ne Allah ya jira da shi sai da wannan shi wanda dai nan nawa in yazo gaban gumi sai ce ga hannu na nan ko wani kato in yazo sai buga wannan baka samu shugaba ka zama mutumin kwarai kana jagoran bayan kwarai kar kai jagoran nafukai kar kai jagoran kafirai kai jagoran masu tsoron Allah masu aikin Allah shine lil muttaqina imama saboda tsoron Allah ma ba fa annabi Ibrahim sai Allah ya kira shi ummat shi kadai annabi Ibrahim inna ibrahima ummat shi Ibrahim kansa liman ne yace kala inni ja'iluka lin-nasi imama sai ta kala wa min zurriyyati Allah yace eh kala la yanalu ahadiyaz zalimi yace a mutumin dan irkan ne zai zama shugabannin mutanen kirki yace ba ai ko azuran kana Ibrahim wanda zai zama mutumin banza to ba zai jagora mutanen kirki ba ka bai tsika ratun ko saboda haka waja'alna mayshamu lil-muttaqina kama sarar dokoki imaman mu zamo gaba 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 ola idan yujzauna al-ghurfat bima sabaru wa la qawna biha la qawna biha ta'iyatan wa salaman khalidina biha hasunat hasunat الذين يمشون على الارض هونا اولئك الذين يقولون للجاهلون قالوا سلاما اولئك الذين يبيتون لربهم سجدا اولئك الذين يقولون ربنا صرف عنا عذاب جهنم اولئك الذين اذا انفقوا لم يسرفوا سيك مكانا اولئك الذين لا يدعون مع الله اله ناكرا ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون سيك مكانا مكانا سيك والذين لا يشهدون الزور بسكي والذين اذا ذكروا بايات ربهم لا يكروا عليه والذين يقولون ربنا سويا هذا سكا باقي ديا يجي اولئك وهم تم بيت وهم نبا wa'an can inji gumi ba in aka ce zalikar kitabu ya ce wannan littafi ya ce ina zalikar kitabu wancan littafi
yaushe ka gane karatun ma yaushe ka yadda da fasaran yaushe ka san fasaran yaushe kake aiki da shi kai ne ka ganshi hannu ka amma ni san ku da shi da nisa ta kallo ulaika wadancan yujzauna za a satan ka musu da algurfatan benaye bene ka san mutum sai lahira ma a ce yana bene to ne yaushe ka hau benen bibi dake ka dai Musa dai ba a wani kwari ne gidan kai kiyaye da ayyu ruwa mai karmi sai dai Allah kiyaye kasuwa alburu fata bene shin a cikin sama bene Allah zai basu da yanzu zai ce bi ma sabar sabar haƙurin su ba har ka sai an yi haƙuri wai da kauna biya kuma ana game su a ciki tafiyatan da gaisuwa wa salaman da aminci Allah kai marhaka kalidina za su dawoma fiya cikin aljanna hasunat tayi kyau hasunar ta yi kyau mustaqarran matabbaci wa muqaman da matsayi Allah shi mana arzikin haka gona ma ya fawo bi kumran kila wala du'a hukum faqad dawratum madhuba yaqulu li zama ke masu ma ya abahu bi kum me Allah zai da kuma rabbi ce ubangiji da aka bai Allah zai da idan an je fa cikin aljanna ku za ku ji dadi in an jefa su cikin wuta su za su tsaka kamar ya suna ba saboda haka Allah dai in an tura ka wuta ba abin da zai ji dadi a jiki cewa yau ba an kona tuwa ne in an jefa ka cikin aljanna an tura ka aljanna Allah zai ce kai tuwa suna jin dadi shi ma a duka wannan harka kan mu zai tsaya in ka dauki dama za ka samu dama in ka dauki hagu za ka samu hagu shi ma ya kofi kuma ubangijin ma ba zai kula da gudu za su a hukun ba don addu'a ku ba da ka ga masu kafin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ba don haka wasu bane mamman shi ta gama da ku ga baki da saboda iyan ku ba kada ka zabtu hakika kun kayyata Allah ba saboda sannu kuma ya kunu sakamakon kayyata Allah zai zama wani zaman lazimi da wazifa akan Allah ya tsare Allah shi da kuma don albarkan rashin wannan sura da muka kara Allah ya taimake mu ya kare mu da kariyarsa ya tsare mu da sharrin munafukai da kafirai da azzalumai cikin gida da waje cikin girman zati Allah ka kunyata su ko sa ba sai an je ne sa ba ya Allah don karɓar Qur'ani to kan kace bismillahirrahmanirrahim fa kace ka mutipo da muka hadu anan muna roƙon kai mana rahama ka hada mu cikin jannatin na'im muna roƙon ka Allah ka cire mana kasala ka ba mu ikon bautata maka dare da rana da mu da ƴaƴan mu maza da mata da dukkan aminai da dukkan mu'minan duniya Allah duk mai niyyar karma alqur'ani cikin gida da waje Allah ka san shi Allah kai mana maganin sa da waɗanda za su sawo rigan qur'ani din su walakanta alqur'ani Allah ka san su Allah kai mana maganin su don albarkan qur'ani yanzu kuma za mu shiga cikin suratul shu'ara yace bismillahir rahmanir rahim sai ce ta sin mim abin fada surorin akwai wasu harufa idan ka kirga ba'u sai ya biyawa a sura ko sinu ya biyawa a sura ko mimu ya biyawa a cikin sura ba'u sinu mimu kuma harufa ne na kirga ba'u tara sinu shida mimu 40 ne in ka bada abin anan zai baka wajen 400 kenan da 60 da fara in ka mai da shi kirga kenan in kuma ka mai da shi wani hanya kuma da'un sinu mimu ka saurara tilka wancan da'un sinu mimu ayatul kitabi buwayan littafin ne babu wani littafi mai irin wannan tsari sai wannan littafi al-mubin wanda zai nuna ma dan wuta da dan aljanna la allaka bajawun nam zaka wataƙila saboda bayanin naka ka faɗa ka faɗa ka gaji kana ganin yau ka faɗa jibi ka yi gata ka yi an an shige a ce annabi ƙari yake wani ma su ce mahaukaci ne wani su ce ma ɗan masiri ne wani ma su ce kai boka ne annabi Allah ya ce la'allaka wataƙila annabi ba ka ƙun nafsaka ko za ka hallakar da kanka akan wannan kira Allah ya kunu duk mutanen ba su ɗora kasancewa mu'mini ne masu imani ba to sai ka yi amma dai iyakanka isar da sako kawai ya mece qallada ana qul la khabi'in inna
da in mun ga dama ba a sashi sai ya ga dama nunazzil jam saukar alaihin akan su minan sama'i daga sama ayatan wata alama wa iznat taqanal jabala fawqahu yawwa kaman dutsen nan su laja a dauko shi a daura shi kan garin Allah a sama yana ta yawo a turo shi daga tushen shi ga kasa a gindin shi kowa in ya daga sai gani aka ce dalilin kenan ma an ji malaman mu dubba yahude kullun ko ina magana sai ga yana haka da jikokin saboda aka dago dutsen haka suke ta yi suna ta haka shi yasa na tsara in zai dube ka sai ya ta haka haka malaman mu suka gaya mana in ka karyata su kuma Allah isa ka gane nunazzil sai mu saukar alaihin akan su minan sama'i daga sama ayatan wata alama fazallat a'a na ko wayaye su sai ta ini laha ga ayan hazi ina suna masu kankantar da kai ba wanda yake sai ya motsa an yace abi ba dole abi ba wa ma ya di bai taba sakewa bayi min zikirin mai tunatarwa minar rahmani daga mai rahama mudatin sabu a ce annabi hudu daga zuwa kace ka anan hasan ne baki hasan ne bakin hasan ne bakin hasan yace ba ma atihim bin zikirin wani mai tunatarwa bai taba zakke masu minar rahmani daga mai rahama mudatin abu sabo yazo illa ba ce ka zo sun kasance anhun gaure game da kiran mu'ridina sun kawo da kai a ce ka zo da wani abu sabo ai me yasa abu kaga ana zaune sunan zaman ana barna amma da aka ce sunan zaman zaman lafiya ana ma Allah ƙarya ana ma annabi ƙarya a ce akwai hadisi kudisi wanda daga Allah da annabi kawai direct suka yi magana Allah shi biya direct ana ta ƙarya to zai ga wasu sun zo sun ce ba duk zance in ba na Allah ba ne zancen banza ne to da ka zo ana zaune lafiya haka kawai aka zo da wani labari kuma daban aka ce yanzu duk wani labari alaji yanzu su malam Alhaji akan wannan suka duba su malam mai gyare duk akan wa'annan haka suka duba a ce duk ƙarya ne to shine ai mahudatin an zo da abu sabo ai sabo ne da ka tsaya ka ce ko ba ka samu kudu ba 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 ka samu ma juma'a ba za ka yi juma'a su mara eh bai samu bai ba bai samu juma'a ba liman kana zuwa sai liman aka ci an sallame juma'a kai ma sai kai na karaka a biyu da fatiya an zo tsaya to tsaya to kudu ba ba to kudu ba to mutum nawa suke zuwa an gama kudu ba to daukar duk su dubu biyu ne sun zo akan lokaci kuduban da ake yi sun ji abin da ake faɗa kuduban sun zo su dubu biyu daidai da liman duka liman da ya hana ayyuhan na aina aminu inda bo wajen tuki nun bi zalika aina miko wajen tuki nun bi zalika aina daular araji sun ji abin da ake faɗa fakaru sukar ba ana so dai a yi linkin din shi kuduban da sallah ba ne to ai kuduba ma'anansa wa'azi idan ka je kana son Igbo su gane kai musu da yaro kana so Kanuri su gane kai musu da yaro Yoruba su gane kai da yarbanci ka zo birnin Kano kai musu da kananci kakka musu da sakwatanci idan ka je Zamfara da birnin Kebbi da sakwatanci in kai da kananci ba sa ji yace wala da kane ne gwari gwari shi kai amma in aka dauko wani ba irin sai ce to jama'a da Allah ko kwanta ta handa ko ka kaga da kurki kaf akwai zakka duk ka kaga da ake audu da ake ka ga ga shi kai ba kana da kafa sai zan wale ka illa bil zali qawmi bayyana da eh yanzu ka je uke ne kai Hausa gane sai gwadon gwadon ba ka ni gallamu maza ya ji manan ba o ma ta nobi ya tsari o ba ka da kattabu hakika sun karyata alqur'ani sun karyata manzon Allah duk
wanda yake Qur'ani kawai ko wanda ke cikin Qur'ani yana tafiya ta baya baya da duwawan abawa so billahi da diba idan yake sai Allah ya yi abba kana ji abba labarin ma kanu abin da suka kasance bihi da alqur'ani bihi da Allah bihi da annabi Muhammad abin nan da suka kasance yadda hafizuna suke jirgili da shi sai ya kan musu أولم يروا إلى الأرض كما أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين أولم يروا شم متاني مسجني إلى الأرض زواج كسا شيكو زواج كسا قونا kam da yawa ambatna muka tarafiya cikin gonan dake min kulli zanin ko ni nauyi bi muke sawa ko gonda ka gani akwai madan gwaiba akwai madan kudewa akwai madan karkashi akwai madan kai har karkashin mai sunan ka karkashin doki akwai madan karim yace min mutunci komai Allah yayi ka ce qur'ani ba komai din banda dan adam kafiri eh kafin ma ayyuka sai da ya faɗi inda maniyin uwarka da ubanka ke fita ya gwada maka ya ce ya karbi min bai da sulfin a'a shi ya sa ai ɗaya yake bin uba in an ce sulfin ƙashin baya nan shi ne sulfin ya karbi min bai da sulfin maniyin ɗa namiji a ƙashin baya nan mai ƙarfi nan maniyin yake fita sai aka ce na mata kuma aka ce karbi min bai da sulfin wata ra'ibu naka kuma a ƙashin nono nan yake fita saboda haka wancan shine goga Allah da yayi wannan bayani wai Allah ne bayani kai ba wa a dunkule la ilaha illallah ai a dunkule maki qur'ani ba karin anne bane kuma duk wanda ya samu harjan qur'ani kaga yana tafiya baya baya to bai tsaya da nan ina tabbatar maka da wannan ga babana nan yana mai kosa ko mai komun nan wannan yayi ma girma da yawa haka kawai in ta tura ma kuri kamar ni na kawo ka gani in ba shi to shi ke ba da da ka kalle yayin ba Allah zai kawo su ya gani to ba ta karambani ba ka da miliyan uku ban da bahaushe miliyan uku ba ka da shi matan ka hudu kai kana karama ne ba kuma da an taba shi akwai Allah ka rasa wani Allah ne a ciki ai Allah ya bugure ba hoshi da kasada ina ibo da bai san Allah ba dayan ma da shi zai mutu ina ƙara sa da shi ne sabo Allah ya ce min kulli zawjin akala kan nan ayatullahi ko abin ya taba ka ne ka yafe mu ya ce min kulli zawjin daga dukkan nau'in karim na mutunci ya ce inna fi zalika cikin haka la ayatan akwai abin lura wama kana aktsarahum sai dai mafi yawan mutane ba su zama mu'minina masu imani ba jama'a kaji Allah mafi yawan mutane wama kana aktsaruhum ka dubi haduwan gidi ba yanzu a ce Kaduna nan ba bala'in izala ba bala'in dalika ba bala'in shi'a a ce a hadu shirin gidi wannan wuri da ake ce murtala su ba bare dauke mu dole a nemi izini ga mai martaba sarkin zanzan walilillahi a sake samun wani fili a bayar a haɗu wuri ɗaya liman ya yi wa'azi ko ya yi shiriri da wannan kuma rage nashi ka san duk duniya ba mai ƴanci kamar liman Ranjuma ga sarakuna zaune ga masu arziki zaune ga malamai zaune ga talakawa zaune shi ya kamata ya faɗa musu cutar da ke damun mutane amma ya hau ba zai iya ba rago mai karyayyen ƙaho ba zai yi layya ba rago mai tutsu shi ma ba zai yi layya ba ba a yi da busu to mitka ka suna ce muka mun je idi na farko zuwa na Kaduna muka je idi nan da liman malam abubakar malami nan Allah shi kare sai ga liman malam abubakar ɗin nan malamin nan wanda nan an gwamma su malami me karatun gaske ba na wasa ba mutumin bincike billahi alladhi yazo yana hutuba sai na ce malamin ka san da karam ba ne na ce to ai abin da ya rubuta ba ba shi yake faɗa ba sai na roka ana hutuba da mutunci a abin da ya rubuta gashi ya kasa karanta kuma malami ne na ce to me amfani shi na dauko liman akan mashin da ya maka dawo gida
ya ce na ruwanka na ce to ai ya fi ni karatu wannan so goma ya fi ka na ce wannan ya fi ka karatu ya fi ka amma abin ka kuma ya tausa da nan same shi na ce malam ne ku ce tsoro kace karatu kaza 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 din to bai da baki ga ilimi ka san shi sana'a namu sai kana da baki ko kai ilimin baka da baki sai ka kasa sallah amma kana da baki da an ta tabani ma yadda kake eh to yanka nan da baki alaji to ba ga karatu wallahi wannan malaka nan goma sai da karatu alaji karatu komai lafiya amma yanda zai yi tallan ashe tallan nan shi eh Allah ya rado eh wa inna rabbaka inna rabbaka lahu wal azizur rahim dai mahadin jinka ya buwaya jina wa inna rabbaka lalle ubangijinka da huwa lalle shine al-azizun buwayayye Allah sunan shi buwayayye al-qur'ani sunan ta buwaya annabi muhammad buwaya ka wa wani jinta ne wannan su abaki annabi azizun ma ne qur'ani azizun wa innahu lakitabun aziz Allah al-aziz kabar wannan littafin kai wani wuri Allah ga wannan annabi muhammad ba azizun alaihi ma'ani qur'ani wa innahu lakitabun Allah lahu al-aziz kana nan kai wani dandi eh to ai malam wane to kafin a haife shi har ya wanda balitan shi ka zauran da ya wanda balitan kafin a haife shi da aka haife shi da me ya sanda da litafin sa ne ka ce wa inna da rabbuka musa akwai wata rana kuma ranar da ubangijinka ya kirayi Musa ya ce ma annabi Musa a nikil qaumaz zalimin tafi wajen mutane azzalimai ka musu wa'azi yadda jama'ar Fir'auna a Misr sun yi dagawa ka je can ka musu wa'azi idan ka je ka ce musu shin ba za ku ji tsoron Allah ku tsare dokokin Allah ba qala rabbi inni aqabu ayyuhal mursalun Allah Musa yace Rabbi Allah inni li Musa akafu ina tsoro kar in je gaban Fir'auna ayu gaddabu na tsoro kan ƙaryata ni wa ya mabu badri wa la yanqaliqu lisani gaba yace wa ya bi Musa dari zuciyana yakan yi kunci in an ce ƙarya nake wala yanqaliqu lisani har ce na ba zai iya sakuwa ba in zuciyana ta yi kunci balle in yi bayani ina roƙonka Allah fa alƙul ila Haruna irin matsayin nan da ka bani ka aika min shi ma Haruna dan uwana yazo ya haɗu da ni in na faɗa yace gaskiya ne wala huma alayya dhunbun ma'aqafu an kaji Allah kenan wala hum sai Musa yace wa Allah wala hum su mutanen da kace in je wurin su a Misr fa alayya bisa kaina ni Musa zambun ina da laifi ba ina da laifi dan na kashe mutum ne na gudu kamar ka yi kisa ne a can garin ajingi a ajingi kai kisan kai ana nan sai ka zo ka shiga aikin gwamnati na tazara ranar da ka ji ana transfer ɗin ka zo ajingi ajingi za a kai ka kai aiki sai a ga kana kai kawo ba a kika zama shi fada ya ce eh kana ban jihar Kano mana ce kwarai kwarai to ajin gi za ka yi ka kaga a ran nan zai ritaya kawai kuma ba za ka yi takardar sa ba sai ya ji to Musa da yake ya zo gaban Allah kuma masu gaskiya ne ana koya mana gaskiya sai ce walau yana gare su alayya bisa kaina zambun akwai wani laifi da yazo sai ce fa akhafu ina tsoron ai yaqtuluni kar in je su kashe ni Allah ko ya san laifin tare da haka Allah ya ce ya je to me Allah ya bada amsa akai fa lam kalla muje wa ma bi ayatina inna ma'akum mujtami'un kale ya ce kalla in ce ka tafin kuma ka ce akwai wani laifi a wurin ba dai ne ka tafi kage mun cewa kana da laifi
fadhaba ku tafi kawai da kai da maka da ayatuna da taurana inna ma akun ni ina nan tare da taimakon ku mustamiquna inna ma tauraro in ka mada su fada ni ina ji a gurin inna mu ma akun muna tare da ku bai ce inni ba ya fi karfin haka Allah sai ce inna mu ma akun muna tare da ku mustamiquna ma muna sauraron argument da kuke tsakanin ka da shi ina nan Badiya Fir'auna kawai. Badiya Fir'auna faqula inna rasulun bil alamin. Nan bai ce inna rasula ba za a maka wannan anan ba karatu zai yi ba daidai ba koma wurin su ka ji. Badiya Fir'auna da kai da Haruna. Da wurin Fir'auna. Dan kun je faqula ku ce inna mu aha. Rasulu rabbil alamin manzan ubangijin ta kai ne. Mun iso gare ka. Anda kunci sekawai kamu tak kuat dalam kunci. Kunci ku masih jadi na Allah. Nene ni. Allah adalah mana bani Israel. An arsil kata kima anak cara nama bani Israel. Ya, ini Israel ada kamu itu sumbai bawa ke kalma syahada pak. Kamu itu sumbai kamu tu susah macam orang kau. Kau kata apa bani? Kamu Bengali Amerika. Jadi berada di sini. Kamu berada di kalimi nak bukan Bengali nanti. Kuma jibe yi eh dai shine ba yanzu wannan da kuke fada da su na kudin shi a duk bayin ku ne duk sharan titi su ne sharan me yi ji ne duk wani aikin wahala su za su yi kuma duk haka aka yi su wanda za ka halaka su da kansu in sun ce suna daidai da kokari ya ne kawai babale ba ai ai ya su san su bayi ne kan bi shi karaka shi kan su zai da yake kwana da uwarsa dakin uwar abude ta uban abude nashi ma abude da ya shigo kan gadon uwar zai zauna yace wannan brand ne na da daga Kaduna in ya zo ga gidan ku da gidan su ya san akwai bambancin ƙarya shi ba gwamnati ba ko me aka ba shi matsiyacin haka zai kare Allah bai hada ka fada dai ba musulmi bai sallah ya zama daidai da azumi Allah bai yi haka Allah bai yi haka Allah bai yi haka kuma zai yi haka kagaji sai ce me da tijo la la munura bina walina waladta bina min umri tawtini ko ga fir'auna kale yace eh ka zo ma da red a takin yan uwanka wato yan uwanka bani isra'ila dun musa bani isra'ila wato yan uwan naka a take su su samu yanci su je da bauta da su tafi koma gidan na Kano gidan na Kano na gaba yaran mu ku je ku gani ba ko ku gano wannan na Kano ba kofan dan abun kofan duka duka wuya wani kofan wane ne bazugan eh kofan ruwa duk dai waɗannan kofofin bayi ne ba kuma jarabai ne su aka tara fa suka gina wannan katanga sun ba su ba mai gina wannan masu ƙarfi shine sai ce alam nu rabbika fina ba mu muka yi tarbiyyar ka a cikin mu nan ba walidan kana dan yaro dan tsiyi wala bista fina baka zauna a cikin mu min kuma daga kara yi shi ne na shekaru da dama ba anan ba kai shekaru ka zauna mun san sirrin ka ba so wa ma ala jabal la dagalladi ba kai kan muta damina la kafiri yace ka zo kawai ba wani abin nan ka ce a sake su oh kana dauka mun manta da laifin da kai ne a ajin ki ka koma ka gudu wa fa'alta ka aikata anta ka fi aikinka ka aikata aikanka aika kai ba annabi fa anta wanda ka aikata aikan kai ka san aikan da kai ba kira suna ba ai asan ya kace mutum ko amma je bai ce ya kashe ba zai ce wa fa anta fa anta ka allati fa anta ka aiwatar da aikinka da ka aikata ai aikinka kenan da ba kashe mutum kar a ce mutum daya wa anta min al-kadin kana daga cikin makiyin mu ba domin kai dan tarwaya ne Musa yayi musu sala ba al-du'a kajmanya kajmanya ana mi rabbu da Musa yace fa antuwa lalle na kashe rai ai babba bai ce bai yi ba ai ka san shar'a abin da take jini kenan kai ne kai ne sai daga waka ce kai ne ce to shekara hudu amma da aka ce kai ne kai ce alƙalishi tunda baka halar da shar'a ba shekara daya kada sai ta ba an tuha na yi ta idan lokacin da na kashe wannan dan uwan naka wa ana min azwajina ni ina
ina daga cikin batattu ban san kisan zan yi bai sai ta mai datti babaro domin kuma lamma ke mujo ko ba amali rabbi hukuma ina jin ka waja'alani min al-mursalin babaratu na cika maringa na jinka annaba ma gudu suke na gudu zauna ka kaje mutum ka tsaya baga baka jingin ya gudu ba babaratu min na gudu na bar lamma hittu kun lokacin da zan tsorace ku zan shiga muku kaje ne zafi sanda naje ba wa habali rabbi hukuma sai Allah ya mun kyautar hukunci baiwar hukunci waj'alni Allah zai yasa ni alayyin min al-mursalin cikin waɗanda yake aikowa to ni ma yanzu Allah ya aiko ni waje gane ma du da mun no alayya ana affata aga maka wajilka wancan ni'matun ni'ima ta mun no hada kake goranta ta alayya a gare ni cewa na kashe mutum kai zai binka ba fina a firawo ko ka manta da dubin kallin an abbata bani isra'ila duk ta yake isra'ila ka mai da su bai kana bautar da su ba ni rai dai na kashe ba cikin kuskure kai kuma duniya guda duk ka mai da su bai kana wahalar da su ni in lafi daya kai kuma duk ka bautar da su sannan yanzu ka zo kana kana mun gori a kaina yace a ala bira'un wa ma rabbuna alamin kaji madiya kaji madiya ala fir'aun sai fir'aun ya ce ma wa ma rabbul alamin wai wai ma ubangijin naka ne wa ma rabbul alamin wai ma ubangijin ta wai daga ina kake ne wai wai ma ubangijin ta daga ina kake ka zo haka ce baka fara ba da ka zo da qur'ani an kai ka gaban hakimi mai makon ai maganar addinin ta rage shi a dan waye ne da sha baka san alhaji sai haka mai mangoro ba to ai shine uban uwar sa dan ke ce to wanda yazo daga Nijar sai ya shi ka ji ana so abin da kai garin ce dan ce shi kuma kakansa Isa mai jada eh to ai mutumin can kasan Ilefe ne to Allah sarki haki bai wobe san ka bace ko yanzu shine yace din da ta tafi sai subhanallahi subhanallahi sai limai sun kai yace ai magana ma bai faruwa kaji sai ai magana ma bai faruwa to a ce hadisin Abu Huraira ka duba wani hadisin wani wai malam mai hula a Sokoto nan jeri na gani a waya ne dariya wai wata ran annabi ya zo kan rikon amana yana magana kan amana sai annabi ya suma sai da kai ya fama annabi ruwa can sai ta su sai sake magana akan rikon amana sai sake suma aka sake wawo ke zuwa masa ruwa sai farfado har su uku annabi na suma sai ce wannan suma da sauki yake ruwa ka san suma ba mutuwa ne ko adam bi aka daki mutum dab ba kai fadi kafa sana min mukullu zuwa lahira dai ba wai annabi ya suma so uku duwan nan inna aralna al-amana da ala samawati wa ardi fa abaina an yahdilnaha wa asbaqana minha wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula dubbe ishe shi ba sai da annabi ya je su maso suma fa yace kuma hadisi ingantacce daga Abu Huraira Huraira ko shine dan magen da bata bude ido ba shine baban mage Abu Huraira mage wanda bai bude ido ba wanda malamai irin su malam Husaini su malam Gadi su malam Aminu in an samu baki ake laya da shi da ka ji baban gida masu yin abin ne sai laya bata ba malam Suleiman ina kake malam Suleiman yi mana addu'a kai Thank you.
الله.